Kudang na subscribe sa nang kudang na duman sa amin sa kwandong. Almadiya nazwa kurgasa, almangdiya nazwa kurgasa, almadiya nazwa kurgasa, imamunaya nazwa kurgasa, kai. Mumunji mungamunji mungyarda, ni chapiya chachaki, ni aruang kumiki damungku, bada kafar kumiki ba. Mumunji munganinji mungyarda, ni chapiya chachaki. Shidai mun shaida ni tafiya jajjaki ya ta da annabi nasa ahmada ba da kafar ku muke ba illa al mawada bai bidi ko huda ni tafiya jajjaki mun shirafa mun yi kike zumbe ba da kafar ku muke ba kan ji ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke da mun ku bada kafar ku muke ba mai salati tare da alaye ni tafiya jajjaki kukunyi na kukuncira alaye bada kafar ku muke ba kuma ku tattaro har yammaye ni tafiya jajjaki kunyi jagwal kuna kin taitaki bada kafar ku ake ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki Asmanu kodiyo yai taitaki ni tafiya jajjaki bai dogaro da doki ko jaki ba da kafar ku muke ba ayatullahi ma yai taitaki ni tafiya jajjaki kuma ke bisiri nai taitaki bara ayin mu muke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke da bada kafar ku muke ba shi ma tuno da saida zainab ne ni tafiya jajjaki ranar mayar da su a madina ne bada kafar ku muke ba wasifa zaman tuno shirafa ne ni tafiya jajjaki kunki jawhara salatil fatih dan ba ishraku ake ba au mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki daga Muhammadun sai alaye ni tafiya jajjaki kamar hakan kuke ku kafa koye ba da kafar ku muke ba mun kira ku kun tsaya rike hannaye ni tafiya jajjaki yaushe za ku samu cetan alaye ba kaunar su kuke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke da mun ku bada kafar ku muke ba dan ba su wani ku ba za ku yi ba ni tafiya jajjaki kukan tuno zuma ba za ku yi ba bada kafar ku muke ba tattaki kun fada ba za ku yi ba ni tafiya jajjaki mun yi mun amince taitaki bada kafar ku muke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke da mun ku bada kafar ku muke ba an daure alibaiti ana jan su ni tafiya jajjaki an karkace iyayen dakin su bada kafar ku muke ba matan wajena an kware kansu ni tafiya jajjaki rati ake ba za a ba hanya ba ba tausan su ake ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke da mun ku
bada kafar ku muke ba sannan kafar zo ba ta kalma ba ni tafiya jajjaki ba san zubar ba ba san taka ba bada kafar ku muke ba dan an yi fandara ba siyar je ba ni tafiya jajjaki an ce su mi ka bai a tun ce su ba ga Yazid suke ba ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba an karkace madaje har yara ni tafiya jajjaki babu namiji guda ƴaƴan Zahra ba da kafar ku muke ba Zainul Ibadi ne Zainab Kubra ni tafiya jajjaki sidi yace tare ciki kare shi ba tausayin sa suke ba ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba shi da ya ariba tuttun mata ye ni tafiya jajjaki wasu da jiki waɗansu da ƴaƴa ye ba da kafar ku muke ba babu hijabu ga kuma hannaye ni tafiya jajjaki an sa ta a wuyan an ɗaure su ba sururi suke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba daji ake tafi ba hanya ba ni tafiya jajjaki sannan kafar zo ba ta kalma ba ba da kafar ku muke ba ba za a bi gajerar hanya ba ni tafiya jajjaki ba a taba a tsaya sun huta ba ba tausan su suke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba hannu gababuwansu suna daure ni tafiya jajjaki shirafawa sai ka ce shanun kore ba da kafar ku muke ba yatsun kafarsu sun yi ruwa dure ni tafiya jajjaki ko tuntuɓe jikai kuma duka ne ba lallabar ta ake ba ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba mu har muna da zangon hutawa ni tafiya jajjaki suna su babu damar hutawa ba da kafar ku muke ba sojan Yazid suke hutawa ni tafiya jajjaki duti suka raba gun korawa ba iya bin su suke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba abai soja gun zama don hutawa ni tafiya jajjaki abai wa wasu su ci gaba da korawa abai damuwar ta kafar yara ba ta jikinta take ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba sanda aka kai su kango sham zaune ni tafiya jajjaki Zainab ba ta salla sai zaune ba da kafar ku muke ba domin dukan jiki na ta miki ne ni tafiya jajjaki abincin ta ba ta ci sai dai yara ba ta cikin ta take ba ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba kowa ya ja mu sai mun taka shi ni tafiya jajjaki dan jingiri muna jin sharrin shi ba da kafar ku muke ba bara ya dinga faman haushin shi ni tafiya jajjaki dan kan kajer mai kwandon kwando ba da kafar ka muke ba ko mun ji mun amince mun yarda ni tafiya jajjaki arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba ƴaƴan Umayya kun ci mutuncin mu ni tafiya jajjaki aikin ku dukkan mumini ya damu ba da kafar
farko muke ba kun ce a kare domin ruda mu mi tafiya tantaki kun mai da ashura rana ta biki yanda ba za a tuna ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki ni arwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba munyan garuru aka zazzaga mi tafiya tantaki wasu na bugun so wasu suna zaga ba da kafar ku muke ba yara da manya in sun yo zuwa mi tafiya tantaki la'anta suke gurin ƴaƴan zara ba tausayin su suke ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki Arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba kun juya tarihi kun shirya su mi tafiya tantaki wai annabawa ranar murnar su ba da kafar ku muke ba rana ta ashura ce dukkan su mi tafiya tantaki bayan dukkan su sun kuka rannan ba a gaban sa kai ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki Arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba tun kan ayi ta sun san za a yi su mi tafiya tantaki kai shehu kan kajere su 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 ba da kafar ku muke ba mai kankanin tunani dan dusu mi tafiya tantaki ka zo kana ta sukar tantaki ba da kafar ku muke ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki Arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba bayanin da kai ka tabbata dan wauta mi tafiya tantaki ya mai da yar makwabta nai mata ba da kafar ku muke ba dan Daudu tariki ko kamanta mi tafiya tantaki inda hakan muke ku ne a gaba ba alkunya kuke ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki Arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba dudaluban ku sun san halin ku mi tafiya tantaki ladanin ku zuwa limamin ku ba da kafar ku muke ba aikin mun amince mun yarda mi tafiya tantaki ni arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba lambai ka yawon sanin muke cewa mi tafiya tantaki sannan kafar mu ce muka takawa ba da kafar ku muke ba kalma ta ba ka kai ga kafurtawa mi tafiya tantaki a ti do rakibu dauke da fa'il dan bacin hanci suke ba kaji mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki ni arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba mun tausaya wa jikokin manzo mi tafiya tantaki ni na muna ku kuma ku yi kwazo ba da kafar ku muke ba har lokacin da almahadi zai zo mi tafiya tantaki Ustaz jingiri kondom kondo ba addini kuke ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki ni arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba bautar azzalumai ka saka a gaba mi tafiya tantaki an baka kwangilar kunno gaba ba da kafar ku muke ba har kungiyar kuma ba ku kyale ba mi tafiya tantaki kun ki ku bari ko har hada kaidan ba san haka kuke ba mun ji mun amince mun yarda mi tafiya tantaki ni arruwan ku muke da mun ku ba da kafar ku muke ba muke da shugaba ku abba ku mi tafiya tantaki ku babu wanda zai iya saita ku ba da kafar ku muke ba abin yayyawa waɗanda suke bin ku mi tafiya tantaki sun san yahudi ne ke juya ku ba ra'ayin ku kuke ba mun ji mun amince mun yarda
yatetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba amma shinan gurin zan kyale ku ni tafiya tetaki mance da ku ku bar yin haushin ku ba da kafar ku muke ba ayan ku namun ne ku yesu ka ku ni tafiya tetaki mai arzuna azazzauta masu bara yin kuzike ba mun ce mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba mun bi Husaini baban Abdullahi ni tafiya tetaki kin mun tuno shi ko ana kwalla ba da kafar ku muke ba sine wa me kisana ya Allah ni tafiya tetaki wanda suka ji suka kyalewa ba kawanar su suke ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba sojan kasar mu kuma ga sako ni tafiya tetaki mun ful da polisawa ga sako ba da kafar ku muke ba yan wanda illawi ya ba sako ni tafiya tetaki kuma ko bi su tsira ne gunku ba korar ku ake ba kun ji mun ji mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba sojan America wa sinallo ni tafiya tetaki da wasu na kasar nan la'nanu ba da kafar ku muke ba sun harbi taliban sharafun dinna mun ji mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba har na tuno zulaiha barsuna ni tafiya tetaki shahida wacce ta nuna mun kauna ba da kafar ku muke ba har yau tana yiwo sako guna ni tafiya tetaki tace yaya nan a kurkusa zama hadu ba fa ne sabane ba mun ji mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba salamu alayka ya ba Abdullahi ni tafiya tetaki mun zo ziyara ya dan Saifullah ba da kafar ku muke ba sibtar rasul ta aminillah ni tafiya tetaki akan ka wasai na daukan rayina ba tsoron ransa nake ba Assalatu wassalamu alayka ya Allah mun ji mun amince mun yarda ni tafiya tetaki ni arruwan ku muke damun ku ba da kafar ku muke ba zainil ibadina gabala izan da aga yanka wazaini lokacin bazan iya tashi ba na taimakawa wutai ne zainul ibadina ga bala'i sanda aka yanka wutai ne lokacin bazan iya tashi ba na taimakawa wutai ne ya rabbi ana mazlumin sirni zainul ibadu wutai ne salli ala habibi almadini zainul ibadu wutai ne ma'ali turjamanil qur'ani zainul ibadu wutai ne salatan bihi tu'ajjil bil mahdi tara al imam wutai ne zainul ibadu na ga bala'i da aka yanka wutai ne lokacin bazan iya tashi ba na taimakawa wutai ne an karkashe sharifai danginmu zainul ibadu wutai ne amma ziye shahada amminmu zainul ibadu wutai ne an yanka kasimu dan amminmu zainul ibadu wutai ne sun ba da ransu ni kwai na kwance sun taimakawa wutai ne zainul ibadu na ga bala'i sun
da aka yanka musai ne lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa musai ne ni ban da lafiya ba ci ba sha zainul ibadu musai ne ba maganin da zan samu insha zainul ibadu musai ne yau wuta ce tun bayan isha zainul ibadu musai ne ayyan umayya sun ana abana Husaini yayi sukuni Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini babanmu har ya roki komandan su Zainul ibadi Husaini daren nan guda su jaye sojan su Zainul ibadi Husaini iyalanmu mu yi ban kwana gunsu Zainul ibadi Husaini Sannan yace daren nan burina na sauke alqur'ani Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini Lailatul wada an fafata Zainul ibadi Husaini anyi mujahada an sha bauta Zainul ibadi Husaini ni lokacin yana gumba bata Zainul ibadi Husaini Zainab kubra ya gun zahra kamar imam Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini sai Zainab ta kallace ni ina kwance Zainul ibadi Husaini ranar kishi da yunwa ba zance Zainul ibadi Husaini ba abinci ba kudi ba gun rance Zainul ibadi Husaini gacan mataimaka wasu sun janye sun bar imamu Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini babban miye bayani ya cewa Zainul ibadi Husaini wanda ke bukatar tserewa Zainul ibadi Husaini nan dare ya tashi ya sandawa Zainul ibadi Husaini dan gobe za tsinke mun kaina Fadin imam Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini garin dinar Yazid sana karo Zainul ibadi Husaini sojan da aka mai dukan horo Zainul ibadi Husaini sune akan imam sukai taro Zainul ibadi Husaini Bai da soja sai ayan sasai matan imam Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini wa Muhammadu wa ala haidara Zainul ibadi Husaini wa wasanu wa sayyida zahra Zainul ibadi Husaini wa taliba wa sayyida kubra Zainul ibadi Husaini wa amina wa abdullah jaddal imam Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini masoya baban mu du'an yanka su Zainul ibadi Husaini an yanka yan uwana dukan su Zainul ibadi Husaini imam Husaini ya raka zaga su Zainul ibadi Husaini ya kira su ba mai amsawa wayoy imam Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini wa za ya taimaka wa dan manzo Zainul ibadi Husaini cikin makiyan mu ni dai na wando Zainul ibadi Husaini almin nasirin yanzu ni yanzu Zainul ibadi Husaini sannan na yankura zan tashi na je na taimaka wa Husaini Zainul ibadi na ga bala'i sanda aka yanka Husaini
lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa wasai ne ina tafiya kamar na sha maye Zainul Ibadu Husaini Zainab ta rike min hannaye Zainul Ibadu Husaini Imam yace aya Zainab boye Zainul Ibadu Husaini Zainul Ibadu kar da kikale su boyo Imam Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini Zainab kubra ta boye ne Zainul Ibadu Husaini duda wadansu sun soyanka ne Zainul Ibadu Husaini har sun dake ta danta kare ne Zainul Ibadu Husaini wa umma wa Zainab kubra wa abata Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i da aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini ba duniya bace burin baba Zainul Ibadu Husaini bai kuma fito da neman mulki ba Zainul Ibadu Husaini bai kuma nufa ce yin girman kai ba Zainul Ibadu Husaini baban mu yayi nufin islahi ne baban Aliyu Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini tun kauda kai ga alfarmar manzo Zainul Ibadu Husaini sakonsa sun nufin hana yau wanzo Zainul Ibadu Husaini sunnar sa sun kaso su ga ta canzo Zainul Ibadu Husaini sun ce ya bi su ko su kace shi zabin da sai ka bai wa Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i da aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini yace kamar ta ba zai bai'a ba Zainul Ibadu Husaini kun fasikin da bai san Allah ba Zainul Ibadu Husaini bai san ubansa in ba shaytan ba Zainul Ibadu Husaini dan Fatima ba zai yi mu bai'a ba ga dan Abi Safiya ne Zainul Ibadu na ga bala'i da aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini dan Fatima alayka salamullah Zainul Ibadu Husaini Maula Husaini baban Abdullah Zainul Ibadu Husaini shede ni sidi na yin zubar kwalla Zainul Ibadu Husaini in idan mu ya kusa karewa akan Imam Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini rana dukanta Ashura ce mu Zainul Ibadu Husaini fili dukansa Karbala ne gumu Zainul Ibadu Husaini ayyan Umayya sun dau bashin mu Zainul Ibadu Husaini mu ba mu dauki fansar abban mu baban Ali Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini sukun tare zine kun yankawa Zainul Ibadu Husaini kuma a yau kuke harharbewa Zainul Ibadu Husaini ayyan mu mazana nan tasowa Zainul Ibadu Husaini sun fi mu damuwa bisa burin fansar ne Imam Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin bazan iya tashi ba na taimaka wa Husaini ya sayyidi ya karbi ibadar mu Zainul Ibadu Husaini dan arzikin jinanan dangin mu Zainul Ibadu Husaini domin jinin Zulaiha da lidan mu Zainul Ibadu Husaini bayan rashin ta na ji jiki sannan ga na Imam Husaini Zainul Ibadu na ga bala'i sanda aka yanka Husaini
lokacin ba zan iya tashi ba na taimaka wa Husaini Zainul ibada gaida Zulaiha ta Zainul ibada Husaini aljanna sata zamto min mata Zainul ibada Husaini zama shahidi in muka fafata Zainul ibada Husaini lillahi rana tajatu tarku ya dan imam Husaini Zainul ibada na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin ba zan iya tashi ba na taimaka wa Husaini al zagzaki abar mu da shi tare Zainul ibada Husaini Muhammad turi yarda mu dan daure Zainul ibada Husaini kishi abaya gobe mu zam tare Zainul ibada Husaini Muhammad turi kolan sayyidine jikan imam Husaini ala bar mu rasu Zainul ibada na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin ba zan iya tashi ba na taimaka wa Husaini Zainul ibada na ga bala'i sanda aka yanka Husaini lokacin ba zan iya tashi ba